sai cin magani kike kina ta wani babbata rai. Ta yaya ba za ka ga raina a ɓaci ba? Ba ga waƙan da ya fita a gari ba ne na fati mai zogale. Ki kawai dan an yi wata waka shikenan. Tare fa muke da fatin nan. Gashi nan rara ya mata waka, ta samu ɗaukaka, ta samu kuɗi. Dubi yadda nake sai da abinci. Gashi nan ni ba wani ci gaba. Gaskiya ba zai yi ba. Ni ma sai an yi min waka. In dai waka ce ki sha kurumin ki. Kin san waye ni a waka? Ke ni banda bana son in hana wasu cin abinci ko? In nayi waka sai an daina jin waka kowa a garin nan. To dan haka zan miki waka ki kwantar da hankalinki. Allah ko? Ke dai zuba min abinci kawai. Rono. Mu da muke harka da mawaka international ba dan mutuwa ta dauke mana Michael ba. Ni da shi haka muke waka. Irin su Tupac, irin su Kumar Sanu, irin su Muhammad Rafi, irin su Nancy Adra. Kawai ina sana na ajiye harkar da kama wani layin domin wasu su ci abinci. Yanzu banda abin mutane ana maganar jami'a irin wannan wa yake wani ganin wani zogale to zan wake jami'a saboda ke. Ha? Ko soma? Ya kake neman wucewa? Ba ka ci abincin ba ne? Waye zai sai abincin? Ainihin nan da kike gani na wucewa zan yi. Saurayin nan naki wanda ya zo ranar nan mai jin yunwan nan ya yi miki wata waka mai ɗaci. Yayin da na ji wakan nan lalazi sai da na amai ya kai sau 10. Saboda haka ke da ki ga wasu mutane a nan wajen suna siyan abincin ki. Sani ba ko nan da shekara 100 in za ki kai daga ɗaukaka zuwa gaudaka. Wannan wani irin waka ne? Hanta da jini ba sa rabuwa, ba a taɓa samun tauraruwa mai ni'imar da ke haskaka zuciya ta game da nishadar da ita kamar ke. Hanta da jini ba sa rabuwa, tabbas ke rahama ce da kullum sai kike daɗa samun gurin baje koli cikin ilahirin zuciya ta kamar ke. Hanta da jini ba sa rabuwa, ina mai tabbatar miki da cewa hasken fuskar kiyanin ninka hasken zinari a cikin zuciyata da kwayar idanuwa na face ke. Hanta da jini ba sa rabuwa. How many times will they tell you, Mama?